Ka tsaya ka kalli wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe. Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya ci gaba da firgita 'yan adawa, ya ci gaba da razana 'yan adawa, inda suka kasa bacci a halin yanzu tun biyo bayan miliyoyin al'umma. Ka duba fa ka gani yadda ya tara su, inda aka ba shi award na girmamawa. Tuni dai masu fashin baki da sharhi ke cewa da baiwar jam'iyyar NDC ta ci gwamnatin Najeriya a zaɓe mai zuwa, biyo bayan irin farin jinin injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da yake da shi a arewacin Najeriya. Haka idan kuka duba farin jinin da Peter Obi yake da shi a kudancin Najeriya, to haka kuma za mu so ku bayyana mana ra'ayinku a comment section. Sannan ku kalli bidiyon nan tun daga farko a ƙarshe domin za ku ga yadda aka ba injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso wannan award da nake magana a kansa. Ga bidiyon ku saurara, kar ku manta ku danna subscribing kuma danna alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu. Muna gode muku gane da gaske yadda kuka bayyana tun daga nan ku sai ba rijistar INEC da kuma the patriotism and democratic leadership honors to you, Your Excellency, in recognition of your distinguished contribution to the democratic leadership, public service, and the advancement of democratic governance in Nigeria. This is the 28th of July, 2026. Congratulations, sir. Thank you very much. Dan dai har kana jin daɗin kasancewa da mu, ka danna mana subscribing, ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirin mako da yaushe.